ku ga yadda ake yanka jikka, wato jikkan goro na daga kayayyakin da za ku tanada nan wurin, da yadin jeans da step kwala ta bargo mai laushi nan, sai yin yankan muku, sai ku auna tsawon da kuke so da rigar ku da kuma faɗin da kuke so na jikkan ku. So jikka nake magana, faɗinta da tsayinta, za ku zaɓi daidai yadda kuke so ne, sai ku fitar da linki guda biyu sama da ƙasa kenan, sai ku zana shape ɗin da ake so ya kama ƙasa da shape ɗin da ake so ya kama sama, sannan ku fitar. Daga nan ya rage shape ɗin ta sama, ina so ta ɗan yi sama ɗan wasu ƙasa ya ɗan buɗa. Sai a lokacin nan sai ku fitar da wannan zanen da na yi. Kun ga abin da aka samu, sannan ɗan shape kaɗan haka ƙasa sai ku buɗa da wasu. Na wurin fitar da tsakiyar gidan masu kyau. Daga nan za mu fara sa dashen mu na ƙarshe na gefe-gefen jikka, kuma sannan mu sa dangantaka da inci da inci, sannan sai mu fitar da awa guda uku. Gida na ɗaya ya zama za mu yanka zip ɗin mu saka, gidan sauran guda biyu kuma sai su zama su ne su zagaye ƙasan su haɗe, ƙasan jikka a samu mahaɗa. Amma shi wanda za mu fitar dan zip za mu raba shi biyu saboda tsakiya zai saka zip ɗin. Kaga kamar wannan gashi nan gidan zip ɗin, ga wanda ke gefe-gefe wanda za a haɗe tare. Sai mu raba na zip ɗin gida biyu saboda tsakiya za a saka zip ɗin. Kun fahimci gashi nan, sai ku sanya duk yadda kuke fita, wani zubin zai kai ƙasa, wani kuma zubin daga sama-sama. Sai ku samu wani ƙyalle ku fitar da aljihu idan kuna buƙata. Kun gani, sai ku ɗinka jikkar taku, ku bi daidai faɗin don kada ku yi shi yayi kaɗan. Wani kuma ana iya yin shi ba irin haka ba, ana so ɗin yi jikka-jikka, amma wannan dai so ake ya kwanta saman jikka. Wannan step kwala ce ne ɗan bargo-bargon nan, irin ta ɗinkin mata mai ke microscope, saboda ana so rigar ta ɗan yi kauri, sai ku yanka ta daidai size ɗin yankan jikkar ku, da kuma landing shi ma wanda za ku fitar, wanda zai zo tsakanin step kwalan da kuma yadin jeans ɗin. Yadi ne irin na wannan jeans muka yi amfani da shi a nan. Kai ma za ka yi amfani da wanda kake so. Sai a samu kuma yadin landing haka, ko kuma wani satin ko siliki ko wani taffeta haka dai, wanda zai ɗan zama tsakiya don ya rufe wannan faɗin step ɗin. Shi ma sai a yanka shi daidai size ɗin. Kun gani, na wasu uku kenan. Sai ana iya sa hewin gama ɗin ku buɗe su sai ɗan ya niƙe, sai a ɗan take shi. Kun gani, ga baya ga gaba, kowane da shape ɗin shi. Shi ma aljihu ana iya sa mashi, in ba so, in ba so sai a bar shi haka. Wanda wannan gefe-gefen ne za a fitar.
jefar na jikka za mu yanka.